Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau din nan zamu maganganu akan wayannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Musamman ma idan muka dauko babban jarumi Adam A Zango, kuma muka ƙara dauko babban jarumi wato Lawan Ahmad. Sannan kuma bugu da ƙari muka ƙara dauko wacce babban jarumin kuma babban mawaƙi wato Garzali Miko. Sannan da muka koma baya zamu yi maganganu wato akan wannan babbar jaruma wacce aka fi sani da Hadiza Ghabon. Shin daman cewa kowa ya ce akwai ranar ƙin dillanci, musamman ma idan aka yi wayoyi da maganganun da suke yawo wato a kafafen sada zumunta kuma a kafafen yada labarai dangane da cewa shin tsakanin babban jaruma wato Hadiza Ghabon da kuma babban jarumi wato Lawan Ahmad, shin dama akwai wata kyakkyawa alaka, shin dama akwai wata soyayya da take gudana tsakanin su? Maganganun suna mutukar baiwa mutane mamaki. Akwai wanda suke cewa tabbas ba su san Lawan Ahmad da ainihin sunan shi ba, sun fi sanin shi da Umar Hashim, domin daman fim ɗinsa mai suna Izzat So shine ya ɗaga shi, kuma a Izzat So ya yi amfani ne da suna wato Umar Hashim. Da haka mafi yawancin mutane sun fi sanin shi da Umar Hashim. Hakan ne yasa wasu da yawa suke cewa wato ba sunan shi Lawan Ahmad ba, sunan shi Umar Hashim. Mafi yawancin zargi ya tabbata kan cewa Hadiza Ghabon tana matsanancin son wannan bawan Allah wanda ake kira da Lawan Ahmad, amma kuma mutane suka fi sanin shi da Umar Hashim. Sun ce tana matuƙar son shi, hakan ne yasa har take yi mishi dukkanin wasu abubuwa da ya dace su mishi, musamman ma ta ɓangarorikan wato yaɗa fina-finansa da kuma fotunansa har ma da wasu bayanansa a kafafen isa da zumunta. Inda mafi yawanci wannan baiwa Allah tana matuƙar son ta yi maganganu akan dukkanin wasu abubuwa da suka shafi wannan babban jarumi wato Lawan Ahmad wanda aka fi sani da Umar Hashim. Dai wasu sun ce ta fara son shi ne ba don komai ba sai lokacin da ta fara kallon fim ɗinsu wato fim ɗinsa mai suna Izzat So. A lokacin take cewa tabbas tana matuƙar son shi, inda da farko ta ce ta fara tunani ne, tana tunanin cewa kamar wato tana ƙauna shi ne ba wai soyayya ba. Sai daga baya ta fahimci cewa wannan abin ba wai zallar ƙauna ba ce, har soyayya, kuma soyayya ta aure. Inda wasu da sun ce ta fara zuwa ta samu wato babban mawaƙi kuma babban jarumi Garzali Miko domin a tattauna, kuma domin a magance wannan matsala, a shawo kan matsala, a san ta yanda za a yi a sulhunta abin. Sai dai wasu da sun ce wato Garzali Miko tun a farko ya so wato ya yaudare ta, inda ma da farko ya fara yaudarar nata, kuma da farko wasu sun ce har kuɗaɗenta ya fara ci. Sai dai wato Allah ya kwace ta, inda Allah ya mata gyaɗar dogo dangane da cewa ta gane cewa yaudarar ta zai, domin me da kunya ta je ta sami wato babban jarumi wato wanda aka fi sani da Umar Hashim wato Garzali Miko kenan. Hakan ne yasa ta yi reverse wato ta koma baya, ta je ta sami wato babban jarumi ko babban mawaƙi Adam A Zango dangane da cewa ya zaya a tattauna domin me a magance wannan matsala. Kuma hakan ku aka yi, ta je ta samu wannan jarumi aka magance wannan matsala. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin yanda za ta kasance.